kwantar da hankalinka. Za ka gaya min gaskiya ko ba za ka faɗa mana gaskiya ba? Za ka faɗa mana gaskiya ko ba za ka faɗa mana gaskiya ba? Ka yi bayani na ce ma. Ka yi bayani na ce ma. Abin da nake so da kai ba dukan ka za a yi ba. Abin da nake so da kai ba dukan ka za a yi ba. Za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka gaya min gaskiya ba? Za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka faɗa min gaskiya ba? Kai min bayani na ce ma. Kai min bayani na ce ma. Me yake faruwa? Ka gaya min gaskiya. Me yake faruwa? Ku ci gaba da duka. Insha Allah dai kuma zai zo ƙarshe insha Allah. Yes, come in. Musa. Mani. Ya aka yi? A ranka daɗe duk iya binciken da za mu yi masa da dukan da muka yi masa ya yi shiru ya ƙi magana. Amma ranka daɗe daga dukkan alamun mutumin nan da ya ba shi da hankali. Mahaukaci? Ƙwarai kuwa. Mahaukaci. Can banza can mafi. Ko kuka bulikiyar ce a kansa ko na kada ko danko wallahi abin da ya sai an masa. To, ai ranka daɗe mutumin nan fa tabbas ba fi cikakken hankali bane da shi. Kaga DPO yanzu mutumin da yake ba da hankali shine za a daura ma aure. A ranar ɗaurin auren fa ya aikata wannan aika-aika. A to ranka daɗe zai iya yiwa ko hakkin rai ne yake binsa. Ofisa, ku je ku ci gaba da tambayarsa. Idan har ya jure, Ok sir. ku sami Inspector Umar ku ce na ce je ci gaba da tambayarsa. Ok sir. Yawancin banza ne. Wallahi ba zai kashe ɗanmu kawai ci banza a ce ya kashe banza ba. Mutum ai ba kiyashi bane. Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Kuma insha Allah hukuma za ta ci gaba da kokarin tabbatar da adalci a tsakaninku. Adalci kawai DPO yadda ya kashe a kashe shi. Me kace mala? Nace miki yan sanda sun kama shi tun jiya da rana yanzu yana hannunsu. Ai na suka gan shi. Ya zan yi in san inda suka gan shi. Amma dai yanzu can za ni in ji me ake ciki. Ka ce shi kenan za su kashe min da. A da Allah. Kuma daga zuwa yan sanda kawai su kashe mutum? Ai ba za su kashe shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud ka san ko ne waye? Ko me ya same ka a duniya? Ni mai iya rufa maka asiri ne. Don haka ba na son ka ɓoye min komai ka gayan gaskiya me ya hakikanin gaskiyar zargin da ake ma na kashe yaran nan kai ka kashe shi. Ni za a yi wata yin dankali. To ko lokacin da na zauna a Madina a gaba na ake kama mutane. An gaya muku cewa da noma da kiwo suna haɗuwa ne? Ba su haɗuwa. Mahmud me yake faruwa ne game da lamarinka? Suna na faruwa ba Mahmud ba. Ka ji ko? Ina sallah ba a bi ta gabana. Ba a bi ta gabana ina sallah. Ka zama shida. Ka ji? Ko a Kamaru ban ci abinci ba. Wallahi ban ci abinci ba. Ban ci abinci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka samu tabuwa kenan. Ashe ka ga ni ne wannan abokin naka da muka haɗu jiya a Nijar ko ka manta? Mahmud ne abokin ka? Kaga wasa nake ma wallahi ni ɗan Kamaru ne kamar ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Mahmud ya haukace? To menene abun mamaki don wanda ya aikata irin wannan laifin haka ta same shi? Har yanzu ban aminta cewa Mahmud bane ya aikata kisan kai nan. Don haka ku daina danganta shi da wannan mummunan kalmar. Wallahi ba shi ne ya aikata kisan kan nan ba. Shi ya danganta wa kanshi. Kuma kowa ya yarda cewa shi ne ya yi kisan, saɓanin ke da biki amince ba. Ke ma kuma ya kamata yanzu ki so ma cire shi a zuciyarki. Umma, kar ki ce mun komai. Tunda idanki ya iya buɗe ya kalli gaskiya, daga yau kar ki ƙare min zancen shi. Gaskiya ita ce abin da na yarda da shi.
na tabbata akwai wani abu a rufe, amma insha Allah Allah zai buɗe shi. ai sai ki ta yi, na lura ke ma kin fara kama turbar haukacewa. Mahmud, me ke damunka? Hankali na ne a tashi. Sarakuna guda 100 suke so su ga bayana. Ni kuma mutum ne mai fushi. Wallahi tallahi sai in kiran sallah yanzu. Subhanallah. Mahmud, ya kasance haka. Na gano ka. So kake ka sanin ko na saki matata ko? To ba zan je Kano ba. Ba za na Kano ba. Ni ba maroki bane. Ba maroki bane. Kaji. Ya ka gan shi? Akwai matsala. Na tabbata akwai rudani. Mahmud ba mutum ne da zai kisan kai kuma ya pretending ya haukace. Baka tunanin ya aikata hakan ne kuma haƙƙin rai ya bi shi ya haukace? Ni da kai duk ma'aikata ne, kuma mun sha ganin mutane da suke yin kisan kai babu wanda ya taɓa haukacewa nan da nan a ranar. Ina tsammanin ya haukace kafin ya kisan ka. Kamar a ce haukan ne ya sa shi kisan kan kenan? Haka nake tunani. To abin da za a yi, in dai hakan ne gaskiya ne, ya kamata ka taimaka musu saboda gobe za a shiga kotu. Gaskiya ne, ya zama dole a gare mu, zan baka masa lauya. Barista Umar, kesin nan fa yana da wahala sosai. Na san kai da kai dace da yinsa kuma ba wanda zai yi yinsa sai kai. Barista Umar, me yasa kake da tabbaci sosai akan wannan mutumin? Me yasa ka hakikance ka kuma dage cewa ba shi wannan kisan ba, bayan ga hujjoji da sun nuna shi? Barista, a matsayina na ma'aikaci ana so in ga kes ya doshi direction guda daya, sai in daga ganin da akwai manaƙisa a cikinsa. Sannan kuma wanda ake zargin nan abokina ne sosai, na san halinsa ba zai iya kisan kai ba. Tare suka haɗu suke neman auren yarinyar nan, ya kasa shi a wajen neman auren yarinyar nan, to don me zai kashe wanda ya kasa neman aurensa? Sannan jama'a sun ba da shaida a wajen bikin nan ya karɓi microphone ya ce Mahmud ɗan fashi ne, wanda ɗaya yake ya ce shi ya kashe ƙanwarsa, alhali kuma babu wata ƙanwa ta Mahmud da aka taɓa kashewa. To kaga sun yi abin nan ɗin nan nasu ne domin su tunzo Mahmud su tsokano shi domin a samu saɓani, amma dai akwai abin da nake tunani. Ina tunanin kamar akwai wani abu na asiri a cikin wannan al'amarin. Kana nufin asiri aka yi masa ya haukace a wajen atake? Shi ne abin da dacewarka da ƙwarewarka za ta nuna. To me yasa Mahmud ya kasance mahaukaci kamar yadda kake faɗa? Zato na kenan. Ni a gani na pretending kawai yake yi. Kana kuma ina so ka gane barista, ba na losing case. Dan haka ba na so na fara daga wannan. Daga wannan ɗin ma ba za ka fara ba insha Allah. Abin da nake so ka je ka duba wannan bawan Allah ka gani, ka ga haukan nan da yake da gaske yake, na tabbata kai ma za ka taimaka masa. Shi kenan, zan je in duba shi kamar yadda ka faɗa. To na gode. Wannan kotu za ta fara sauraron ƙara tsakanin kwamishinan 'yan sanda da Mahmud. Ya mai gaba mai shari'a, suna na Hassan, ni ne lauya mai gabatar da kara. Ina mai gaba mai shari'a, suna na Sani, a tare da ni akwai lauya mai taya na aiki, wato Ahmad. Kotu tana buƙatar Mahmud ya zo gabanta. Mahmud, ka
so mu je ko? Mu je ina? Taso. Ina za mu? Kai dai ka zo mu je. Ba za ka sami limanci ba. Ni zan yi limancin mu je. So kake ka mai da ni mutumin. So kake ka mai da ni mutumin. Na san halinka. Na sani. Halinka. Na sani. Ba ka san bakaƙen mutane. Shi yasa ban da kai. Na ji. Mu je can ne za mu je mu ga mutanen da muke so mu gani suna can. A can baba ma yana wurin. A can? Baba yana can. Yana nan. Yana nan a ciki. Ban gan shi ba. Yana ciki. Baban yana ciki. To mu ce maka baba. Amma kan mu tashi shi da bacci ko? A ba bacci yake ba. Mu ce a hankali. Cewa ya ka zo. Yana ciki. Yana ciki. Shiga ka gani shiga. Shiga ka gani. Wai baban baya ci. Shiga ka gani. Za ka gan shi kana shiga za ka gan shi. Masu ka san shi. Ina baban. Ya mai girma mai shari'a, ni ne lauyan da nake kare wanda ake tuhuma. A zahirin gaskiya wanda ake tuhuma yana tare da larura ta taɓin hankali. Wannan ba zai ba shi dama ya ba da wata amsa ko wata shaida da ake nema ya faɗa a wannan waje ba, wanda har za a iya fahimtar ta sakamakon ba shi da hankali a tare da shi. A gode ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a. Ina ja akan abin da dan uwana ya faɗa. Hakikanin gaskiya wanda ake tuhuma ba mahaukaci bane. Kuma muna da hujjoji gamsassu da zamu iya gabatarwa da kotu wanda su tabbatar da cewa wanda ake tuhuma ba mahaukaci bane. Ya mai girma mai shari'a. Mutane da yawa suna shiga burtu domin kau da hankalin shari'a bisa hukuncin da bisa laifin da ake tuhuma su akan sa. Ya mai girma shari'a. Ina roƙon kotu da ci gaba da sauraron wannan ƙara. A kuma yadda da cewa wanda ake tuhuma Mahmud ba mahaukaci bane. Nagode. Ya mai girma mai shari'a, da yake lauyan masu ƙara yana kwantan taɓin hankalin da Mahmud yake tare da shi. Ina ganin kotu za ta iya wani abu domin sauƙaƙa wannan turka-turka da ake fama da ita. Kotu ta ba da dama a gayyaci ƙwararru masana abin da ya shafi ƙwaƙwalwa domin su duba Mahmud. Idan suka duba Mahmud za su fito mana da cewa ƙwaƙwalwar Mahmud shin lafiya take ko ko abin da muke faɗa gaskiya ne. Idan aka yi haka wannan zai sauƙaƙa wannan hali da ake ciki a yanzu mai girma mai shari'a. Sannan kuma idan za a yi la'akari da cewa Mahmud da Abbas suna neman mace ɗaya ne, wanda kuma Mahmud shi ne ya kasa Abbas a wajen wannan macen da suke nema, a wannan dalili zai kashe shi. Da a ce Abbas ne ya nasara to da sai a ce ya kashe shi ne saboda ya kasa shi, ma'ana kishi ne tasiri a zuciyarsa ya ɗauki wannan mummunan mataki. Ina so kotu ta dubi da wannan hujja da na bayar, ya wanda ya nasara zai kau da wanda bai nasara ba a wannan dalili. Na gode ya mai girma mai shari'a, da fatan kotu za ta duba wannan abin da na ba da hujja a kansa. Na gode. A kotu tana buƙatar hukumar 'yan sanda wanda kes ɗin yake hannunta su ƙara so. Kotu za ta so ta san ka ta kuma san alaƙarka da shi wannan kes ɗin da ke gabanta. Sunana Inspector Kabir, kuma ni nake rike da wannan kes ɗin. To ka ji abin da lauya yake tuhuma ka da shi, me za ka ce game da shi wannan wanda ake tuhuma cewa ba shi da hankali? Gaskiya ne yana da taɓin hankali. To lauyan masu ƙara yana da tambaya akan shi wannan da zai yi wa Inspector Kabir? Kwarai kuwa mai girma mai shari'a. Inspector Kabir, a iya sanin ka da kuma yadda ka gabatar da kanka ga wannan kotu mai girma mai albarka, ka kira kanka a matsayin jami'in 'yan sanda. Shin a matsayin ka na ɗan sanda a irin horo da aka baku, kuna da wata hujja ko kun iya kiyaye da kuke wannan mutumin mahaukaci ne ko kuma mai hankali ne? Kuma ta yaya za ka tabbatar da kotu cewa wanda ake zargi kuma ake tuhuma mahaukaci ne? Wace hujja kake da ita? Ba sai lallai likitan mahaukata ba ne yake nuna mana cewar wannan ba shi da hankali. Za ka iya ganin mutane a cikin gari akan bola suna tsince-tsince suna surutai,
kaga ba sai mun je mun nemo likitan mahaukata ba, zai tabbatar mana da mutanen nan suna da taɓin hankali. Inspector, wata hujja ka dogara da ita kuma kai tsinkaye da kai tsaye zaka ce wannan mutumin ba mahaukaci bane? Akwai da dama, saboda lokacin da muka je kamo shi mun same shi akan bola yana surutai wanda zancensa baya jeruwa, ya kamo nan ya kamo can. Kaga shi ya tabbatar mana da cewar ba shi da hankali, kuma a iya ƙoƙarin mu mun yi bincike mun yadda cewar wannan mutum yana da taɓin hankali. Ya mai gina shari'a, mutumin nan Mahmud da ake tuhuma ana tuhumarsa ne da kisan kai da yi kuma a wajen bikinsa. Objection ya mai gina shari'a, bai kamata lauyan da yake tuhuma ya rika alakanta laifi kai tsaye da yadda nake karewa ba. Ya mai girma mai shari'a, na gode. Ka kiyaye. A kuma ba ni dama in buɗe shafi na gaba. Inspector, ina so maka wata tambaya mai sauki. Ai ya kwarancewarka da kuma shekarunka na aiki da iliminka, ka taɓa ganin mahaukacin da ya je wajen bikinsa? Gaskiya ban taɓa ji ba. Amma kuma ka ce ka da mahaukaci ne, ta yaya? Labarin abin da idanuwa na ya nuna min kuma hankali na ya tantance, amma ban san maganar bikinsa ba. Haka ne, ka ba da amsa akan abin da idan ka ya gani, kuma wajen biki baka sani ba. Ya mai shari'a, iya tambayar da zan iya masa kenan. A kotu tana son Alhaji Musa ya zo gabanta. Alhaji Musa, ka tabbata wannan mutumin da ake tuhuma shi ne wanda ya kashe maka ɗanka? Da girma mai shari'a, na tabbatar shi ya kashe min ɗa, duk da cewa ina yin haukan ƙarya domin ya karkatar da hankalin mutane. Objection ya mai girma mai shari'a, ya kamata wannan kotu da ta gargaɗa Alhaji Musa ya bari kotu ta yi aikinta, ya kuma daina cewa haukar da Mahmud yake yi ya yi ta ne domin ya yaudari kotu. Na gode ya mai girma mai shari'a. Alhaji Musa, ka kiyaye. Za a kiyaye mai shari'a. A kula wanda ake tuhuma da tambayoyin da zai Alhaji Musa? Akwai ya mai girma mai shari'a. Alhaji Musa, shin ina so in maka wata tambaya ne? Shin a ce yanzu ga wani ya kashe ɗanka, kana ganin zai iya cin bilis ya kashe shi kawai ya tafi ba wani abu da zai faru? Ba zai ya zama ya ci bilis ba, dole ya fuskanci hukunci na irin mugun aikin da ya aikata, shi ma ya ɗanɗana hukunci kamar haka. To idan haka ne, shin kana wajen ne sanda aka kashe shi ɗan naka? Ba na wajen, amma dai na zo na same shi a kwance, don lokacin ma dai da na zo 'yan sanda tuni sun riga sun iso gurin. To ya zama lallai ka cire cewa Muhammad shi ya kashe ɗanka. Wani abu ne da za ka kyala kotu ta yi aikinta domin ta gano hakan. Amma kuma mutanen da suke gurin sun tabbatar da cewa Muhammad shi ya caka wa ɗana wuka. To ka cire cewa Muhammad ne ya kashe ɗanka a cikin zuciyarka. A kyala kotu ta yi aikinta domin gudun kada wanda ya aikata wannan kisa ya ci bilis. Ma'ana a karkata hankali gaba ɗaya akan wanda ba shi ya aikata wannan laifi ba, a kyala wanda ya aikata laifin a wani bangare. Kaga don gudun kada ya ci bilis, a kyala jaki a zo ana dukan tanki. To ya kamata a ce kotu ta gano haka domin mu tabbatar da hakan mu saka a bayan zuciyarmu. Kuma akwai wani da muka yi magana da shi wanda ya ce maka ya ga lokacin da Mahmud ya kashe ɗanka? Kwarai da gaske, lokacin da kamar yadda suka gaya mun ya ɗauko wuka ya biyo shi suka fito waje, daga nan ya caka masa wuka, kuma lokacin da mutane suka fito suka gan shi yake cewa ku bi shi, Mahmud ne. Idan na fahimce ka, kana nufin ka ce baka ga wanda ya kashe ɗan naka ba kenan? Ban gani ba, amma dai waɗanda suka gani sun ga lokacin da ya biyo shi da wuka suka fito waje, kuma suka zo suka tadda ɗana a kwance yana cewa ku bi shi.
ma'ana a cikin su mutanen wani ya gani kenan. tabbas. Ya mai girma mai shari'a, Alhaji Musa bai ga wanda ya ce masa ya ga sanda aka yi kisa ba. Wannan yana nuna cewa babu wata kwakwarar hujja da za a laƙaba wannan abu da ake tuhuma da Mahmud. Don haka muka tanaji shaidu wanda za su zo su ba da shaida da za ta tabbatar da wannan kotu ta ƙara gamsuwa da cewar Mahmud ba shi wannan kisan ba. Idan wannan kotu mai albarka ta ba mu dama, za mu gabatar da shaidu a gabanta domin su ba da wannan shaida. Na gode mai girma mai shari'a. kotu ta baka dama, menene sunayensu? A waɗannan shaidu su ne Bello Lawan Bala tare da budurwarsa Maryam Sani. Idan Bello Lawan da Bala da Maryam Sani suna nan, kotu tana son ganin su. Malam Bello, da kai da Maryam kun fahimci shari'a da ake gabatarwa yanzu? Na fahimta ya mai shari'a. Kuna wurin lokacin da kisan ya faru? Muna kusa da wajen ya mai shari'a. To ya abin ya faru? Mun shigo wajen ni da Maryam, sai muka ga wani mutum a kwance ya rike wuyansa, jini yana ta fitowa. Bayan wani ɗan lokaci sai ga ango Mahmud da gudu rike da wuka a hannunsa. Bai ko tsaya a wajen ba, yana zuwa ya huce. Daga baya sai ga wasu mutane nan daga wajen bikin da yawa suka taho. Da suka taho su ma sai wasu suka bi Mahmud, wasu kuma suka tsaya a wajen. Sannan daga baya sauran ma suka fita ga baki ɗayansu bayan shi na kwancen ya mutu. Wato kenan kuma da cewa ba Mahmud bane kenan ya caka a bazuka? Gaskiya ne, ba shi ya kashe shi ba, domin shi wanda ake cewa ya mutu ya kwanta ne kafin Mahmud ya zo wajen, kuma Mahmud yana zuwa wajen ba tsayawa yi ba, hucewa yi. Maryam, kin ji duk abin da Bello ya faɗa? Haka ne ya mai girma mai shari'a. Haka ne, ko akwai wani kuskure da Bello ya a cikin bayaninsa? Haka ne ya mai girma mai shari'a. To lauyan masu ƙara da tambayoyin da zai wa Bello? Ya mai girma mai shari'a akwai. Mara ina so miki tambaya. Idan kika la'akari da abin da kuka faɗa da kuma shaidar da Bello ya bayar, duk abin da ya faru ne a gaggauce cikin lokaci kankani. Idan har kin da lokacin da Abbas yake kwance da murkususu, daga nan kuma Mahmud ya fito kana aka biyo bayansa, ya kamata ki ga wanda ya kisa wani. Gaskiya ban mu gani ba. Ba ki gani ba. Malama Maryam, shin wai ba hada baki kai tsakaninku da Bello ba don ku zo ku shashantar da wannan shari'ar da ake yi domin biyan bukatar kanku? Objection ya mai girma mai shari'a. Ya kamata wannan kotu ta gargaɗi mai tambaya ya daina ƙoƙarin ya firgita wanda suke ba da shaida. Alhali suna iya ƙoƙarinsu domin su faɗi abin da suka sani. Na gode ya mai girma mai shari'a. A kiyaye. Na je ya mai shari'a. Maryam, na da gare ki. Zan miki tambaya amma yanzu ba cusa magana zan yi ba kamar yadda abokina yake faɗi. Maryam, lokacin da kika je kika tara yin wannan kisan, kika ga mutum kwance cikin jini da wuka a jikinsa ko makamancin haka, ke tsorata ko kuma yaya? Ya mai girma mai shari'a, da yake lauyan masu ƙara yana kwantan taɓin hankalin da Mahmud yake tare da shi. Ina ganin kotu za ta iya wani abu domin sauƙaƙa wannan turka-turka da ake fama da ita. Kotu ta ba da dama a gayyaci ƙwararru masana abin da ya shafi kwakwalwa domin su duba Mahmud. Idan suka duba Mahmud za su fito mana da cewa kwakwalwar Mahmud shin lafiya take ko ku abin da muke faɗa gaskiya ne. Idan aka yi haka wannan zai sauƙaƙa wannan hali da ake ciki an zai mai girma mai shari'a. A kotu tana buƙatar hukumar 'yan sanda da su wato sa ƙwararru su binciki yadda a gabatar da wannan kisan, sannan kuma su tabbatar da cewa wato wanda ake tuhuma yaya hankalin nasa yake. Sannan kuma kotu tana gayyatar Khairat ta zo gabanta a zama na gaba. Daidai wannan lokaci kotu ta ɗage wannan zama har sai wato 14 ga watan 2.
rana ga dare yayi. Anas, ya baka je kotu ba kake zaune ana? Kotu? Ina kotu ba kika ce? Ta yaya zan iya zuwa kotu na yi ido biyu da wanda yau aka ce shi ne ya yi sanadiyar rasuwar dan uwana Abbas? Bakin ciki da kuma ɗaci da nake ji a zuciyata ba zai iya bari ni mai ido hudu da shi. Kwara ban je ba. Wannan ba hujja ba ne. Kamata yi duk zaman da za a yi a ganka a kotu. Bai kamata ka ke zuwa ba. Yanda nake jin rashin dan uwana ni nake jin a zuciyata. Duk da dai ba yan biyu kika haife mu ba, amma duk lokacin da na juya haguna da dama na ban ga Abbas ba, ba zan iya barin wanda ya sanadiyar rubuwa da shi duniya ba. Duk da haka na ji, amma ba na son haka. Ina so duk zama ka leƙa kotun nan. Ka ji abin da na gaya na? Wai an yanke hukuncin ne? Ana nan ana ta fafatawa a kotu. Kun san lamarin kotu sai a hankali. Wace irin fafatawa kuma? Bayan already shari'ar ƙararriya ce, ko ko wanda yake da kokonto akan kisan ne? Ai wallahi Alhaji, ko ya tsere mana a kotu, wallahi sai ya mutu. Domin sai na hayi ɗan iska sun bi shi duk inda yake sun je sun kashe shi. Ba wannan bane, kin san jagon irin na lauyoyi ce ne wannan amma dai al'amarin ina ganin kaman ya taho ƙarshe domin koma dai me dai na tabbatar shi ma za a yi mahukuncin kisa. To yanzu idan muka yadda asiri aka yi masa, waye ya masa asiri kuma me yasa za a yi masa asiri? Don dai gaskiya wannan haukar da yake ta gaske ce, na tabbatar da ita. Wanda kawai muke tunanin zai yi masa asiri Abbas ne, to ma kasancewar Abbas din aka kashe, rudani ya shiga da yadda za ka iya kasa yadda za a warware wannan matsalar. Abbas ya masa asiri, wannan shi yasa ya ɗauki wuka ya bi shi domin ya caka masa, wanda har ya libin ya kai shi ga inda aka same shi kenan ko? To da wannan din ba, amma abin da nake so gani har yanzu ba mu samu modern weapon din ba. Da mun samu wukar da aka cika masa, to da inda ta wannan ne za mu iya gano abin da muke tunani ko akasin haka. Kes ɗin akwai sarkakiya da yawa a cikinsa. Kawai ina ganin mu dai duba yadda za mu warware shi, amma ni abin da na fi yarda da shi shine Mahmud ne wannan kisan ƙarƙashin haukar da yake tare da ita. Da abin da nake gani sai mu bi doron shari'a inda ta kaɗa mu, sai mu hau layin kawai. Barista Mahmud, ina ganin kai ma za ka ƙara mana bincike domin ka gano mana wasu abubuwan again wanda za su iya taimaka mana, sannan ka bi asirin da muke ganin an yi, maybe cikin asirin shi ma za ka samu mana wani abu wanda zai taimaka mana a wajen gudanar da shari'a. Ka gani? Anas, ya kamata zama na gaba ka je kotu. Na je kotu? Saboda me? Saboda ka a zarge ka. Bai kamata a ci irin shakuwar da kai da Abbas ba. A ce yau an kashe shi ana shari'a da wanda ya kashe shi a kotu. Baka taba zuwa ba. Wannan zai sa aya tambaya a zakatun mutane. To. Kuma fa kin yi tunani. Magana ke gaskiya ka take. Insha Allah zama na gaba zan samu na halatta. Amma fa ki
kiyaye da abin da na faɗa miki. Haba Anas, kamar yadda na faɗa maka, ni fa ƙara daga darajar soyayya ka kai a wajena, kuma ina da tabbacin zan iya dogara da kai. Wani ma sai i dogara da ke ta dalilina. Baki san yadda nake ƙaunaki a zuciyata wani. Zan iya yin komai na hidimta ma kowa saboda ki. Na sani, kuma ina godiya. Iya abin da nake so ki ci gaba da tattara ki mika min kanki gaba ɗaya kan. Inspector Kabir, a wancan zaman kotu ta baiwa rundunar 'yan sanda dama da ta yi bincike akan lafiyar shi wanda ake zargi da aikata wannan kisan. Shin an yi wannan binciken? Sakamakon yana gurin likitan da ya duba shi. To likitan ya halarci wannan zaman? Ya halitta ran kai dade. To kotu tana so ta gan shi. Na gode mai girma mai shira. Kai ne likitan da ka duba lafiyar bawan Allah nan? Ni ne ya mai shara. To kotu na son ta san sunanka. Sunana Munzala Aminu Bici. Ni likita ne na asibitin gajiyayyu na Dawanau. Shin za ka iya sashi a cikin mutane masu hankali ko kuma marasa hankali? Ya mai shara ba shi da hankali. Ka tabbatar da haka? Na tabbatar ya mai shara. To. To za ka iya tabbatar da cewa haukan da yake tattare da shi ne yasa shi ya aikata wannan kisan? Ya mai shari'a ba zan yadda ba. Me yasa? Dangane da irin haukansa ba zai iya sa wani abu a gabansa ya iya aiwatar da shi ba. Hankalinsa kamar wata danja ce da take dillin a cikin kwakwalwarsa. Da wani abu ya shiga wani sai ya fita. Wannan dalilin shi ne yasa idan yana magana sai ya kamo can ya kamo nan yana ƙoƙarin haɗawa. Idan zai yi awa yana magana ba za ka iya samun ma'ana guda ɗaya a zancensa ba. Ma'ana idan za a sa shi wani aikin zai iya kwana yana aikin bai aiwatar da shi ba komai ƙanƙantarsa, domin ƙwaƙwalwarsa tsalle-tsalle take yi a tsakanin al'amuransa. A kullum masu ƙara iya tambayar da zai wa likita? Ya bai gaba mai shari'a ina da ita. A likita ina da tambaya, shin zai iya yiwuwa mai hauka irin wannan ya yi kisan kai? Mahaukaci irin wanda ake tuhuma zai yi wuya ya kisa. Tambayar da nake so ga bambanci mishi yana iya yiwuwa ko ko ba zai yiwu ba? Haka ne, zai iya yiwuwa amma kuma zai iya mutukar wahala. Likita tambaya guda nake so in sake maka, ita ce idan har zai yi, ta yaya kake tsammanin wanda ake tuhuma zai iya kashe abin da ake zargin da ake masa? Kare ya kake ganin shi Mahmud zai iya aikata kisan da ake zargin? Objection ya mai girma mai shara. Barista Sani, korafi bai karɓu ba, ka bar shi ya yi masa wannan tambayar. Ci gaba. Na gode ya mai girma. To abin da kake so ka tabbatar da kotu shine kenan. Magana ce guda ɗaya. Mahmud zai, ko da a ce mahaukaci ne shi, tabbas zai iya kisan kan da ake tuhumarsa da shi. Haka ne ko ba haka ba? Zai iya yiwuwa amma gaskiya akwai matukar wahala. Shin zai iya yiwuwa mai hauka irin wannan ya yi kisan kai? Mai hauka irin wannan idan har zai yi kisa sai dai abin ya zo masa farar ɗaya. Tambayar da nake so ga bambanci mishi, yana iya yiwuwa ko ko ba zai yiwu ba? Misali, yana rike da kamar makami kamar wuka din sai zuciyarsa ta raya masa ya saka ya caka wani. Abin da kake so ka nuna kotu shine kana son ka nuna kotu cewa mahaukaci ne larura irin ta Muhammad yana iya yiwuwa ya kisan kai kamar irin zargin da ake wa Mahmud a yanzu bisa kwarancewar ka ta likita. Haka ne ko ba haka ba? Ya kamata kotu ne albarka ta tsawatarwa mai tambaya, domin a irin lafazansa da yake yana ƙaryata larurar da Allah ya ɗora Mahmud, wanda wannan cin zarafi ne ga aikin Dr. Munzali, yana ƙasƙantar da basirar da Allah ya masa na binciken da yi, wanda ina ganin kotu ya kamata ta tsawatar masa akan wannan abu da yake yi.
ba haka nake nufi ba dan uwana, abin da nake nufi shine sa'a ce da gaske ne Mahmud mahaukaci ne zai iya yin wannan kisan kai ko kuma ba zai iya ba, shi ke nufa tambaya ta. amma abin da yake nuna ya kamata wannan kotu ta tsawatar masa. to dan me yasa kake ga mun wannan magana a gaban mai shari'a, shin ya yi kenan ka ga mun cewa da gaske ne mai tabbacin akan wannan oda barista Hassan sorry oda barista Hassan ka kiyaye. na gode likita, amma tun da ka ce na iya yiwuwa mai ciwon hauka irin na Mahmud zai iya aikata kisan kai, to ta wace hanya kake ganin cewa Mahmud ya aikata kisan kan da ake tuhumarsa da shi? gaskiya irin haukansa ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine ya kisa. Wa? Ni? Kai. Me kike faɗa? Ni za ki yaushe? Wallahi sharri take mu. Ba sharri nake maka ba. Ya zama dole ne ka fuskanci hukuncin laifin da ka aikata. Ke? Ko kuma ce haka daga ina? Sunana Jamila. Na san duk ɗin ɗaliban da kusa take wajen gano mai laifi. Na san yadda aka yi Muhammadu ya haukace. Haka kuma na san yadda aka yi Abbas ya mutu. Ke Jamila ke! Ya haƙuri Anas. Oda ku saurara. Ke wace ce ke kuma wanda ya sunanki? Ya mai girma mai shari'a. Sunana Jamila. Na san duk irin binciken da kotu take wajen gano mai laifi. Na san yadda aka yi Muhammadu ya haukace. Haka kuma na san yadda aka yi Abbas ya mutu. Abbas ya shiga cikin raina, amma sai da ka kashe shi. Me yasa kake tunanin cewa zan iya rufa maka asiri? Na nuna maka ba komai ne saboda na yi amfani da wannan damar ka kawo kanka da kanka ta yadda ba za ka iya tsira ba. Abbas, ya kamata ka daina shan syrup ɗin nan, ba shi ne solution ba. Ki rabu da ni kawai, tunda shawarar ki bata ci ba. Amma ina so ka sani ba kowane lokaci ake samun yadda ake so ba. Ka fiye gajen haƙuri. Gajen haƙuri? Na gaya miki cewar yarinyar nan an sa mata rana. So kike yi sai an mata aure kafin kwato ta? Tun da gaggawa kake, akwai wata hanyar da za a bi a kwato ta. Amma yanzu abin da nake so da kai, ka je ka kwanta kai bacci. Idan ka tashi sai mai magana. Ba ruwanki da bacci na. Ki gaya min yanzu kawai. Ba lokaci yanzu, zan je na yi wanka ne, zan fita. Idan ka samu kai bacci, in na dawo lokacin ka zama fresh sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. It's okay. Da muka ga komai ya ƙi yiwa, shi kuma hankalinsa ya ƙi kwanciya, sai na ɗauke shi na kai shi wajen malamina. Na ce abin da muke so a raba Kairat da Mahmud. Yanzu me kuke so ya masa? Malam, yanzu abin da muke bukata shine so muke abin ya juye, ba ma so auren yayyu da shi wancan da Abbas muke so auren yayyu. Yanzu zan baka wani kwalli. Da zarar ka je gurin kun haɗa ido da shi ya gama yawo. Kai, na gode maka kwarai da gaske. Kai, da zarar ka je gurin kun haɗa ido da shi haukacewa zai yi. Da ka baya kuma zan baka abin da yarinya za ta zo tana son ka. Kai, na gode. To yaushe zan zo karba? Nan da kwana 5. Amma nan da kwana 5 fa ita ce ranar da za a yi bikin su. Yau ai daidai kenan. Ai a ranar ake so a yi amfani da shi wannan kwalli, da zarar ya kwana ya gama yawo. Idan har abin da malam ya faɗa ya yi, Allah ne kaɗai ya san irin kyautar da zan miki. Abbas kenan.
ni ba na neman komai a tare da kai, ina so na zama ne ce solution na dawo farin cikinka a dalilina. Ba dai kin ce aikin malam kamar yankan wuka yake ba? Tun kafin mu je na faɗa maka hakan. Ban taɓa aiki a wajen malam ba an samu nasara ba. To Allah ya saka a fara a kaina. Insha Allah ba za a fara ba a kanka. Kin ga Abbas, gashi nan fa ya biyo mu. Kin san menene? Kar ki gaya masa daga inda muke. Me yasa? Ai gwara na faɗa mishi dan na san shi da zargi. Aiki bashi ta zarge-zargensa. Zan so a ce shi ma ya ɗanɗana irin zafin zuciyar da nake samu akan Khairat. Kin gane ne? Ya dai kamata. Ina kuka je? Wani waje muka je. Wani waje ba shi da suna? Tun da ka ji an ce maka wani waje aka je, ai ba a so ka sani ne. Wai me yasa ka fiye shishigi ne? Oh, haka kace? Haka faɗa? Ba komai. Ke shige mu tafi. Yaya muna tsaka da yin wani abu zaka ce wai ta shige ku tafi? Ka bari mana sai mun gama abin da ke gaban mu. Kai? Kana nufin ka gaya min abin da yake gabana ne zai jira sai kun gama abin da yake gaban ku sannan in shiga uzurin gabana? Is that what you are going to tell me? Abbas? Shige mu tafi. Bari na je ko? In ka da an ji mamaye magana koya. Au? Ke? Kina nufin ma sai kin nemi izinin sa ma tukunnan sannan zaki bi umarni na? Kwarai kuwa. Wai Anas, me yasa kullum kake so ka dinga nuna cewar kana da iko da ita ne? Ba dole ya iko da ni ba. Kinga, ku je za mu yi waya. Ina kuke? Me yasa ka damu da sai ka san inda muka je? Ba za ki faɗa min daga inda kuke ba? Ai ya kamata in san, ya cancanta ma in san daga inda kuke. Babu maganar reni, shi ya faɗa min cewa kan na gaya maka inda muka je saboda zaka sa shi a gaba. Jamila, ki yi a hankali wallahi tallahi kake yi wasa da wuta. Allah. Kamar ya? Ke barin gaya miki ba abin da ba zan iya yi akan ki ba. Me kake tunani? Wallahi sai in kashe mutum akan ki. Na fahimci 'yan kwanakin na ko wasu al'amura waɗanda ku kuke ɓoye min tsakaninki da ke da Abbas. Bari in gaya miki wallahi ni in kawar da mutum ba wani abu ne a gabana ba wallahi. Amma me yasa ka bari zuciya tana maka wannan saƙe-saƙen? Abubuwan da kake tunani ba su bane ba. Ka fiye zargi wallahi, Anas. Ku kuma ku daina abu da yake a dunkule wanda ba za ku bayyana shi yadda za a gane shi ta ƙarudu sannan abu shiga mota mutum. A ranar a ɗaki na ya shirya da zai je wajen bikin. Kwatsam sai Anas ya shigo jikin shi kaca-kaca da jini. Lafiya Anas? Waye ya soke ka? Aka soke ni? To bari in gaya miki, duk lokacin da kika ga jini a jikina sai dai na soke wani ba dai ni a soke ni ba. Jinin Abbas ne. Abbas? Wani Abbas din? Abbas dai wanda kuka daɗe kuna munafarta ta da ke da shi. Abbas naka? Adadara gadare yayi. Adadara. Adadara gadare yayi. Abbas ba na bane tun da ya nemi ya shiga gonata. Duk wanda ya nemi ya shiga gonata kuwa sai na kashe shi. Me kake nufi da ya shiga gonarka? Anas, me kake nufi na ce?
kina nufin ban san abin da yake gudana tsakaninku ba? Kina nufin duk abin da kuke yi ban hankali na bai kai ba? Ke ba kya lura ne? Ana da ragadare Yau gaba ɗaya hira ke akan Abbas take. Lafiya? Abbas ɗin ne akwai shi da shiga rai. Ba da ma yana cikin ɓacin rai ba, ai da sun ce ya fi ka iya zance. Haba yarinya. Ai kuwa idan ana darafin da uwa yake. Ni ma dai wannan abin yana bani mamaki. A ce kamar Abbas yadda yake tsayayyen namiji ya kasa shawo kan mace guda ɗaya? Duk daɗin bakinsa? To gashi nan kin ba wa kanki an sake ma. Duk dai da haka ya fi ka iya dressing kuma ya fi ka iya komai. Au haba. In Sara ta zo ka tambaye ta za ta baka amsa haka. Abbas din? Ya kuma ka ni da kallo laifi ne? Yanzu saboda haka kashe shi. Anas, wannan dalilin ya isa kashe shi saboda kai ina tsokanar ka? Ba wannan ne kadai ba. Ai na taba kama ku kuna zantuka na soyayya. Kyale ku kawai ne. Ana da ragadare ina son ki, ina son na ƙara shi rayuwata tare da ke. Duk duniya babu abin da nake so sama da ke. Ke ce kaɗai ke yin tasiri a cikin rayuwata. Ki rungume ni, ki taimaka min a rayuwata mana. Ki fitar da wannan daga cikin ranki. Wai me yake miki ne? Na yi alkawarin zan ɗauke miki duk wata ɗawainiya ta rayuwa wadda yake miki. Ki sani, kin san ina da shi. Idan ina tunaki, ko yunwa ba na iya ji nake yi na koshi. Wai me kike so ne a rayuwar nan da ba zan iya miki ba? Ki rabu da shi mana, ki komo kaina. Zan wadata ki da duk wani abu da ke sani na rayuwa. Zan baki duk wani jin daɗi da ki kasancewar ya mace tana nema a guri namiji. Ni zan iya sadaukar da rayuwata duk a kanki. Babu abin da nake so a duniyan nan sama da ke. Wai ba za ki iya rabuwa da shi ba ne? Kalle ni, na fi shi kyau, na fi shi kuɗi, ko so kike fita ya zuciya ta ni. Wayyo Allah, Faskadu. Me yasa kika fiye zolaya a lokacin da mutum yake cikin halin damuwa? Ba zolaya ba ce, ka haɗe ne. Manta da Wayyo Allah na. Haba Anas. ba aure za ta yi ba, ba za a haka da ni ba. Ba za ta yi aure ba, ni za ta aura. Ni wannan abu yana bani mamaki. Har na kago ina so in ga wace ce wannan Kairat din. Da kamace akan ta kace sai ita. Na yadda wannan san jarabawa ce daga Allah, don ban taba ganin so irin wannan a rayuwata ba. To in dai har kai da cewa jarabawa ce, to ka rabu da ita shine ka ci jarabawa. In kuma ba haka ba, to zaka faɗi a jarabawa. Gwaran na faɗi. Ni dai kawai na yi nasara a kanta, shine burina. Kai ma na faɗa maka, sai ka yaƙe ta da kalamai masu daɗi sannan zaka samu kanta. Ya kike so na yi ne Jamila? Babu irin kalaman da ban gaya wa Kairat ba. Har hadda kalamai na yi domin in gaya mata, kuma na gaya mata, amma bai tasiri ba. Me ka ce mata? Ba ne ke faɗa waɗannan kalaman ba, kuma ko da ne ke faɗawa, ai ɗan uwanka ne. Yanzu zaɓi biyu ya rage miki. Na farko ki ceci kanki ta hanyar kada ki bari wani ya samu wannan labari ko ta wace hanya. Na biyu ki ceci wani ta hanyar rufe kofa da kin ba da damar da wani zai rabe ki, balle har wani abu ya shiga tsakaninku har na kalle shi da wani irin kallo
yadda zan iya aikata abin da na aikata fiye da akan Abbas. Kin ga dai Abbas dan uwana ne, kin ga kuma abin da ya same shi. Ina saida miki kuma ina ƙara tabbatar miki da cewa zan iya batar da yawan mutanen da Hitler ya batar a kanki domin na tabbatar miki da cewa ni kadai ni na cancanta na mallake ki. Ina fata kin gane. kai ya isa oda Jamila ko sawo za ki azata na gode mai girma mai shari'a. kuma kotu za ta miƙa wato ainihin abubuwan da kika yi bayani a kai ga hannun 'yan sanda domin su yi bincike a tabbatar da wannan zargin da yake a kansa. Godiya ta tabbata ga Allah da ya fitar da mu a cikin wannan rudani. Hakika godiya ta tabbata gare shi domin Allah kaɗai zai iya fitar ni daga cikin wannan ƙangin da na shiga. Na tabbata addu'ar da na yi ta yi tasiri. Gashi Allah ya tona asiri dan uwansa ne ya kashe shi. A labarai na ji wai an yanke mishi hukuncin kisa. Shi kenan an yi shi ta bi shi. Amma yaushe za ki tare? Ran da ka zaɓa. Na zaɓa. To Allah ya kai mu. Amin. Ina yawan kunci ga zuciyar zafi ba ki gefe na masoyiya. Ina yawan kunci ga zuciyar zafi ba ka gefe na masoyiya. So ya samu guri ya shige da wuri jiki yana taɓari zuciya ta ɗau sanyi. Duk mutum na gari bai shiga haɗari in ka riƙe Allah ba ka babu juyayi. Na kasance da son zanen ya aso inda ba da gida nan ake kira doji.